da Allah wai wannan zufa ne a fuskan ka ko kuma ruwa ne? Baka ganna a bakin kogi ba? Kifi nake kamawa. Ka da raina hankali to wanda kifi ne tsakuran na 10. Iya. Haka ake kuka, yau kuna wani abu kuna wani idan kukan za ku. Kai ne ka dawo gidan mu ka wani zo ulele haka? Na da Allah zan babbar mai muke hannu a hannu. Too much love never spoils children. Children become spoiled when we substitute present for presence. His name, who is he? Yawwa, yaran aiki. Kai. Dan iya. His errand, task, and pursuit remains hidden. Wallahi ma an daina ɗiban ruwa a rijiyar nan. Fitsari zan yi a ciki. From the makers of the blockbusting movies, Rariya and Labarin Abu comes this priceless. Da gaske ne ka karya mata da kayan ka kazarsa kuma. Ai babu wanda zai aikata wannan aikin kaf garin sirri. Kar ki kuskura. Mun talo fitilar shari na fishi. Ya kuri fa. Ka je kemis ka siyo min magani. Ina da kuma kamin su. Kar ka faɗa min maganar banza. Kin manta ba mun faɗa amma ko. Ka yi haƙuri. Get set, crack up your ribs by a series of hilarious events from Saddle Pictures, the cutting-edge emerging company. Ai kuna mace a cikin kuma. Haka aka yi. Ku ne kuka yi hakan ko? Ta ji tsoro a bata ruwan madaci ta kurkura da na gyambo. Executive producer Rama Sadau, co-producer Binwana Gazwa, Dan Iya. Ya dan iya ci ba wani laifi ba. Na rantse da girman Allah ko me garin nan yau siyasar raina ya baci. Producers The Kannywood Twins, Yunusa Ma'azu and Abba Sadau, Dan Iya. Kuma baban dan iska ne. Directed by Yasin Awwal. Ya biya na ba hanya. Wallahi yanzu za mu bar gidan nan. Na boss din in gudu tun yanzu. Ainihin siya fadan karshe nake mutuwa tso.